kin gane saboda abin da ya sake ga kamata in ga ya dace in zo wurin ki musamman dan zai kan mu dukkan wannan kallayen nan ke kun sani ba wannan bangaye kamata ina shiga ina hitting ina fita jumping da dai sauran clubbing da sauran wurare man kucawa wurare tafiyar ma ta zo maci ya dace in zo in same ki don mu sasanta kanmu inda ke bayanci muna markata muna chilling muna clubbing muna jumping kin gane saboda daga Allah sa muna ki gane kawai ka gama? Na dan takaita ne wai. To ka kalli kanka a madubi kafin ka zo? Kenan sai a buga mana da su ne zan gargade ka da ka daina zuwa guri na. Me yasa baka jin magana ne? Kai wani irin mutum ne? Ba na ma gargade ka daina zuwa gurin sa'ad ka ce wai ni ma? Sa'ad ka ce ni? Ka kalle ni kuwa? Wai tsaya da zaka fito ka kalli kanka a madubi? Ni za kalla ka ce kana so? Dan ka raina ni? Jibe ka fa, jibe kayan jikinka.